ita ce ba hello me yake a garin a kwana biyu kai gaskiya ina ji da ke ma Allah da gaske ka gaskiya ina da Allah a kin san wani abu Allah ba abin da ba zan iya bada ba a kan Allah gaskiya ina yin ki sosai. Assalamu alaikum. Ni na zo yana waiwa abin da ba zan iya bayarwa ba. Ina jina ummi na. Minti biyu na zuwa. A haka yi ne wai. Kai ya haka yi ne. Na ummi. Allah ya baka ummi. Na ji ai kana jira ba abin da ba za ka iya bayarwa. To me zai da ba zan iya bada ba akan ummi. Ai ni kawai ai wannan wayar kawai nake so gaba da zai. Wayar kawai kake so a baka? Wallahi Allah. Ai kawai da ta karɓi wannan wayar. Raba wannan. Kai yanzu dan umma gaban wannan. Ai idan ummi ce ba abin da ba zan baka ba. Allah ya baka ummi. Kai Allah ya baka ummi. Kai ni kake so a baka wai. Allah ya baka ummi. Ni abar Allah ya baka ummi. Karbi malam. La ilaha illallah. Na samu na sholi. Allah ya baka ummi. Ga wannan yan Amerika gabaki daya an baka. Allah ya baka ummi. Kai na ummi komai dozo. Komai na bayani na fa tana da albarka. Kai ga rika kai. Wani kai kudi ake wale. Ai ne akan ummi ce ni ba zan iya ba abin da ba zan iya ba in dai akan ummi ce. Dan girma Allah. Qur'ani. Kai gaskiya wani ga alama amma fa na gode fa. Na gode Allah ta ga da alkhairi. Allah ya baka ummi gari. Amin. Allah hada mannan kana na ta gari. Yawa annaba wala ba yanzu ni wannan yanzu ai ni ma normal ne ai yanzu wannan ai shodi na gobe halal kuma wannan san kai miliyan goma ko ya ba ni Allah ya riyan nan ummi Allah ya mata albarka kai kuma Allah hada mannan kana na da sai annan